danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye na da zarar na ɗora. Yau kuma zan muna bayani ne akan wani application mai muhimmanci wanda kake yawan ganin shi a waya sha kiɗa ko kuma waya dai kamar haka ana buga. To dama ta samu idan kana da touching kama za ka iya ɗauko wannan application ɗin. To ni dai kun ga kamar haka ina cikin Play Store ko sai na zo na shiga Play Store kamar haka. Sai ka rubuta Kontratu gashi nan. Kana gani? Kamar haka. Kontratu. To kaga application ɗin nan. Ka gan shi fa. Kaga wannan application da kake gani a ƙaramar waya yana yawo. Da yake ni yanzu na riga na yi downloading ɗinsa. Ba yadda za a yi, za ka ma iya ƙara samun wasu. Bayan cin shi ma za ka iya samun wasu. Amma ni da yake na riga na yi downloading ɗinsa, bari ka gani, ka gani fa. Kaga na riga na yi downloading ɗinsa, yanzu sai dai ya ce min in shiga kawai. Bari na buɗe application ɗin ka gan shi da kyau. Tabbatar da cewa eh lalle wannan yana yi. Kana gani Rambo Plus. Kana gani ko? Yauwa sai ka taɓa stake game. Kana gani ko? Yauwa kana taɓa sai zai kawo maka wannan fuska kamar haka. Shi wannan mai kama da yagiya mai kama da guitar nan na sama shi ne za ka taɓa ya ja ka zuwa can. Kana gani ko? Nan kuma mai kama alamar star nan. Nan shi ne za ka yi ɗoyin daga nan kuma za ka danna ne a hankali ya wannan sabo kamar haka. Kana gani? Ka gani? Ka gani ɗaya ta ko? Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Kana gani ko? Yauwa idan har wannan abu ya burge ka, to ina roƙon ka don Allah da ka danna min subscribe sannan ka danna alamar like sannan ka danna ƙararrawa domin samun sabbin abubuwa na da